Hayye ha dama za a ce za ka ji soyayyar da ne ta farko a za ka tabbatar lallai alkawarin soyayya ne na farko. Mun saba da ni da shi ba mu tunanin wariya, soyayya muke da gaske Allah ke ba mu kariya. Junanmu mun rike ɗayanmu baiwa ɗayanmu shariya, ni ma hakan ya sa na dake a soyayyar sanai juriya. Gashi yanzu ba ma tare ban san ina zan gaishe ba, sai dai na sani ta ban sa a rai ba zai gogu ba. Na shigowar ka rayuwa ta na ji sabon al'amarin da ban san shi ba, nema kake ka canza akalar soyayya da na sa gaba, da na sa gaba. Ta baya wani ya tace ta, wanda shi ta tace ta? share wannan yan mata abu nake tunawa, soyayyar da ni a baya nake hangowa, labarin da kika ban sai na ji tamkar nawa, nima hakan ya fara a kaina da daɗewa. Da akwai wata kyakkyawa da take ɗebe min kewa, ban san rai da zuciya ta ban ba ta yi min yawa, burinta ta bani kulawa.